yau kiɗan ƙungiyar aja magana ne, kowa zaburo a bar shi ya kawo, wani a hannu baya suna. Ƙungiyar aja magana kun biya mu lalle, tambarin aja magana zanyi. Ƙungiyar aja magana kun biya aja magana, inda wanda mai magana sai aja magana, ba mu san mai ɗar fitina mun kai. Ƙungiyar ɗan gurab aja magana kun kai dole ne, in ya bai cikin wakar daidai. To ira ƙungiyar aja magana ku dai, a kullum yanzu a gan ku a ga kuna daidai. Ashe maƙiyan ku za su mace daidai. Ƙungiya ta ga magana, Allah ya daɗo girma kun fi ƙungiyar da ba su da alfarma. Gaskiya ne ƙungiyar su ana fama mun ji an ce, dukkanin su ba su da alfarma. Ƙungiyar yan kurba ja magana ce gaba, a Legas ana faɗa da ba a kai ku ba, a Legas suka fi ba za a yi ta makar ku ba. Kun yi ta ku kun yi ta su karyar yan uba, karyar yan uba a'a ba sa kai ku ba. Aja magana inda wanda mai magana sai ya yi aja magana, ba mu san mai ɗar fitina mun kai na. Aja magana ai kuna halin girma, dole ne muku bai tuka na alfarma. Kungiya ta za magana hakika ai sun kai ba kamar sa alai ga zaki ka ba za a yi ba. Na faɗa tafiya da wani hakika akwai daɗi, ciyaman kabir ke bi Allah da ɗor girma. Kabiru yar kula da Allah da ɗor girma, ciyaman na kungiyar aja magana ne kai. Na faɗa akwai a hannu ba zai suna ba, kudanan a kai nawa ba za mu yi kuka ba. To kabir ke bi na kungiyar aja magana, kaya mai yar kula da Allah rabbana ya da ɗor girma. Al'umma ta kungiyar gaba zan manta ba gaisuwa, zan yi gunsuwa zan daina ba. Kungiya ta za magana hakika ai sun kai ba kamar sa alai ga zaki ka ba za a yi ba. Al'amin ya bai kaba illa ne ba, mai sun ba zo in saka ka bai zama laifi ba. Isma'il wajen gaisuwa ne mai girma, ba Muhammad fakar kira fara ya da dogira. Ina son rarrafi gaisuwar ka ba zan manta ba, Allah ji diyo jinginar ka ba zan daina ba. Sun ta awwala gaisun ba za ka rubu magauta ba, ga sadiq jadura fara ya kara kiyaye ka, ga alamdi yara fara ya kara suturta ka, sule always rabana ya kara wa girma. Sun ta nuran da gaisuwar ka ba zan manta ba, adam mutantan jinjina na kewa mai girma. Kurora Allah kara ma girma, bashir ba sa ja Allah ya kara kiyaye ka. So ina masa wani kamfanin aja magana ne kai, sai kuwa da kalla Allah ya suturta ka. Ina dan ba mu gaisuwa na kewa mai girma, aja magana kungiyar da bata san cuta ba, aja magana kungiyar da bata san kyara ba. Ka aja magana inda wanda mai magana sai aja magana, ba mu san mai ɗar fitina. Daga Mawaƙa TV, tashar al'umma.